kwanan nan an kama wani tsohon senate president na Najeriya ko a Turai suka yaudari wata yarinya da nufin za a kai ta karatu, ashe zuwa za a yi shi yana da mara lafiya sai a je a cire, kaji mugunta, a cire na wacce ya kagar ka gaya mata ma, sai aka shirya da wani likita namiji ne ko za a cira a sa shi, kaji yana son yarsa amma yake sai shi sa alhaki ba zai ban mutum ba, aka rama kallon duk girman ka wallahi alhaki ba zai baka ba. Yana ci a tsare, ina jin wasu shekaru suka kwaso masa, yake su ma turawan suka tashi tsaya su ma sun iya yin ta, suka danke suka ce aka ta cewa su ba da suka ce nan ba Najeriya ba ce, nan komai girman mutum ya karma doka sai ya shiga kurkuku. Ka zo ka cire kayan jikin wani ka sa a ɗanka da rashin imani. An shirya da likitan cewa yarinya ba ma za a gaya mata ba, sai dai kawai a ce ba ta da lafiya, an kwantar da ita sai a ciro abin da za a ciro sai a samu wacce. Allah ya tona asirinsu, da yake su san ana ɗan kwatanta gaskiya musamman a harkar lafiya. Wani ba zai so a ce asibitinsa aka yi ba, aka gano abin zai shafe shi. Yanzu an kama shi an ɗaure shi da mata. Na gama judge ɗin lokacin da yake hukuncin, an nuna bidiyon. Judge ɗin ya karanto abin, ya ce wannan kai kana sanata masu yin dokoki, law makers kuma law breakers. Shi ne ya yi matsalar. Ce to nan Ingila ɗaure ka zai aka ɗurmushe shi, ka zo ka saci kayan jikin wani ka sa yakka. Kun ga wannan siyarwar shi ma malamai sun magana. Yanzu a wasu ƙasashe da talauci mutum musamman koda da za a iya rayuwa da guda ɗaya, in an sai da ɗaya sai ka ga ana sanarwa wanda zai sai da kodarsa za a siya, har mutum sai ya je asibiti ya karɓi fam ya cike saboda lauya an cire, sai a je a duba in za ta yi sai a cire, sai a ba mutum kuɗi ya dinga rayuwa kamar tafiya ce ba su faya fat, saboda an ce in ɗaya ta gaji ne sai ta ba ɗayar. To kai yanzu in ɗaya ta tsaya shi kenan, to da tsabar ganganci ka cire hantar ka kodar ka ko saifa ka ko wani abu ka ba wani, kai a baka kuɗi ko a sama ta alade. Su ma an kakkamo waɗanda suke sata, sai su maka allura su ce baka da lafiya, ma maka allura ka shiga ka fita cikin, tunda akwai laser operation da ake, sai a ɗauki wani abu a jikinka a yi maka laser, gurin ba ka ga ɗinki ba, an maka sata a asibiti, an sace maka kayan ciki, an sace maka wani bangare an siyar. Su ma an kakkama wasu likitoci da suke wannan. Kun ga waɗannan abubuwa ne da duk suka shafi wannan hadisin.